poor families. Now your bag get to one man. Bikin nuna al'adu kenan wanda ƙungiyar ɗaliban sadarwa wato MACOSA na Jami'ar Jihar Kaduna ta gudanar a makonni da suka gabata. A bikin dai an baje kolin al'adu mabambanta na Najeriya, inda aka nuna shigar 'yan Najeriya rawarsu tare da yaren da suke yi. Hausawa, Yarbawa, This is the Yoruba King. He's good, and some of his chiefs. Fulani, kai har ma da Gwarawa. Sun nuna bajintarsu a wannan biki. Shugaban ɗaliban Faruk Mati ya ce ire-iren bikin nan zai wayar wa ɗalibai kai akan ƙabilu mabambanta da suke Najeriya. Mun yi amfani da wannan rana ne na ganin cewa mun nuna ma kowa ya san al'adun kowa. Yanda za ki ga yanzu a society ɗin da muke ciki, rashin sani yakan sa mu raina al'adan wani ko kuma mu yi wani abu da zai ci mutuncin al'adan wani. Amma idan muka zo muka haɗu muka nuna ma juna al'adan mu, ga yanayin yanda al'adan mu take, ga yanayin yanda sa kayan mu yake, ga yanayin yanda abincin mu yake, hakan ina gani zai ƙara kawo wani haɗin kai a cikin tsakanin mu, sannan kuma zai sa mu ƙara respecting culture in each other. Hausawa sun nuna al'adansu, Igbo sun nuna al'adansu, mutanen da suka fito daga Southern Kaduna su ma sun nuna al'adansu, Yarbawa su ma sun nuna al'adansu. Duk wa'innan abubuwa ne wanda muna makaranta muna karatu a waje guda ɗaya. Ya kamata a ce zuwan mu a makaranta kowa ya san al'adan kowa, sannan kowa ya san yanda zai respecting kowa saboda a zauna lafiya. Don in ci mutuncin al'ada, ina tunanin kamar cin mutuncin al'adan juna yana ɗaya daga cikin abin da yake contributing wajen kawo tashin a cikin al'umma ko kuma a cikin ɗalibai. Amma idan muka zo wannan rana na cultural day, muna amfani da ita ne ranar wajen haɗin kai. Zaki ga kullum ana ƙara maimaita kalmar nan unity in the diversity we have. To duk wannan rabe-raben kan da muke yi, to ta yaya za mu zo mu haɗa kai gaba ɗaya mu zama tsintsiya maɗaurinki guda ɗaya. Su ma ɗaliban sun nuna jin daɗi da wannan biki, inda suka yi fatan Allah ya maimaita. Gaskiya ya yi daɗi matuƙa. Mun samu mun san al'adun da ba mu sani ba, sannan mun ga irin su rawansu, yanda abincinsu yake da sauransu. Ya kamata gaskiya a ci gaba, saboda mu a matsayinmu na mass communication ya kamata mu san abubuwa da dama akan al'umma, saboda yanda za mu je idan muka je wani guri mun san yanda al'adansu yake, za mu iya coping da su. Kamar yanzu idan ka je guri baka sani ba ka san yanda su ga yanda suke yi ba, amma in ana yin irin wa'annan abubuwa a makaranta muna iya sani okay ga yanda suke yi, wa'annan suna kaza, ga yanda al'adansu yake. Abin da ya ƙayatar da ni gaskiya ne kamar yadda kika ganni haka Hausa ne ya fi ƙayatar da ni gaskiya a Mascom. Ya sun yi abin da ba za a taɓa mantawa da su ba a Mascom, saboda sun zama jajirtattun mutane wanda Mascom ke alfahari da su.